Tofa wasu scientists a kasar Rasha sun ce sun gano abin da yake faruwa da mutum da kuma ina rayuwar shi take zuwa bayan ya mutu. Wani babban kamfani a kasar Rasha mai suna Black Tech sun yi shekara 10 suna binciken kan yadda za a samu mutum wasu chips cikin kwakwalwar shi wanda za a rinka tracking tunanin shi kamar yadda ake tracking din waya idan ta ɓace. An samu mutane da dama waɗanda suka yadda aka samu su wannan chips din cikin kai, sai dai guda daga cikin waɗannan mutanen ya mutu, inda nan take aka rasa duk wata hanyar sadarwa tsakanin chip din da kwamfutocin su. Sai dai kuma bayan ɗan lokaci kaɗan sai kwamfuta ta fara reading tana nuna cewa ga wannan chip din ya fara aiki a wani wuri daban. Nan take fa waɗannan scientists din suka fara tracking na tunanin wannan bawan Allah, sai dai ba su yi nasara ba. Bayan wani ɗan lokaci kwamfutar sa ta fara nuna musu cewa tunanin wannan mutumin fa ya tashi daga sararin samaniyar mu har ya kai galaxy wadda ake kira da jet. Ma'ana fa tunanin wannan bawan Allah ya yi tafiya biliyoyin shekaru tsakanin shi da mu. Haka scientists din da suka dakata da wannan binciken ba su gane cewa ina ran yake tafiya, ina tunanin yake tafiya ba bayan mutane sun mutu. Menene ra'ayinku? Kowa ya rubuta mana ra'ayinsa a comment section. Allah ya samu dace.